dawo da kai baya ko in tunatar da kai wata magana ta wani tsohon gwamna da yake cewa wai banza a banza talaka a PDP. To yau fa wannan magana ta koma banza a banza wofi a wofi talaka a APC. Kuma ga dalili na. Dan uwa misali wannan shi ma ka iya tura min shi zuwa gaba. To shin dan Allah ne a matsayina a ce ni talaka a APC wai a bani tallan APC ko tallan gwamnatin APC dan Allah ta ina zan fara? Abin da nake so ku gane me talaka ya amfana, wani alkhairi wace ni'ima talaka ya amfana da gwamnatin APC. Shin ya samu saukin abinci? Shin ya samu tsaro? Shin ya samu ingantaccen ilimi da arha? Lokacin APC ne ilimi ke kokarin ya fi karfin talaka. Shin ya samu ingantaccen lafiya? Shin ya ga samu ingantattun hanya? To in ba wannan ba, to da me ake mana campaign da zan zo in yi tallan APC? Ai wallahi ba da ni ba gada a kabari. Ai in ka ganna a lahira kai na akai, amma ba ni ba tallan APC. Domin in dai wayin ka talaka ne, to me zaka gaya masa lokacin da talaka yake kwana da yunwa, baya iya cin abinci, lokacin da talaka baya iya zuwa garuruwan yan uwansa sun zama yan gudun hijira, lokacin da talaka baya ƴaƴansa ba sa iya zuwa makaranta, lokacin da talaka baya iya siyan magani, lokacin za a ce tallata masa APC. To wallahi mu tantance ƙarya ce duk waɗannan da suke wannan rehun, suke wannan burinkaudo, suke wannan ƙarya da banzar, wallahi sallama su akai dan abin da za a ba su ne, amma ba dan sun gamsu ba, a'a dan kwaɗayin abin da za a ba su ne. Mu kuma shine ba za mu yi ba, tunda ba a yi mana ba da dai mun yi, amma yanzu mu fito mu tallan APC wallahi ba da mu ba gada aka bari. Muddin ka ganna lahira Allah kai na kai, in kuma ka gamsu ga fili kai ga mai doki nan ka je ka zabe ta. Tafiyar kilomita 100 sai da sallallami, mai lita ɗaya naira 1400, kwanan shinkafa. Shin dan Allah me yafi dacewa da waɗannan yaran? A tsiye sana tuhuma su koko ai abin da ya kamace waɗannan, wallahi ba abin da ya kamace su illa a zane su. Waye magabacin su? Sun ce su yan fayar show Ibrahim ne. A'a, yan lalata fayar show Ibrahim ne, yan su jawo wa masoya show Ibrahim da mabiya cin mutunci da zagi ne. Dan uwa misali wannan ka iya tura min shi zuwa gaba. Ai wannan babu wani dalili da za ce wai an tsiye su hana tambaye su. Waye magabacin su? Na san dai a ƙasan nan in ka ɗauke masallatan yan izala babu wasu masallatai sai na yan ɗariku. Wani masallaci ne na yan ɗariku da yake kallon yamma? Wanda duk ya isa ka buga misali, ka yau shugaban limaman juma'a na Najeriya gaba daya Batijani ne, shine Nasir Muhammad Nasir, liman masallacin kofar mata. Mako mutane su zo su yi iskanci, su zo su yi rashin mutunci, su yi rashin albarka, har wajen su taran kuma wai a zo na tuma su, ai musu hukunci. Waye magabacin su? Har Shehu Ibrahim ya rasu gabas ta alƙiblarsa, na baya ba irin su Sheikh Dahir Usman Bauchi, irin su Maulana Shehu Ali Harazimi, dukkan su gabas alƙiblar da kowane musulmi yake kallo yau suke kallo. Wai har a tsaya ana wani tuhumar su suna wani zance. Da Allah mu ga kan mu gaskiya. In dai ba san a bata wasu ake ko a ci mutuncin wasu ba, tunda dai dama yanzu abin ya zama siyasa ta addini, wanda diye ba daidai ba ya masa ba daidai ba, ba su da wata hujja, ba su da wani dalili, babu. Har Shehu Sheikh Ibrahim ya bar zuwa, ya koma zuwa ga mahallicinsa akan shari'a, ya bar al'ummarsa akan shari'a, ya ɗora almajiransa. Har Shehu Dahir Usman Bauchi yau shine na baya, shekara 100 da wani abu, gabas shi alƙimalarsa inda kowa yake kallo. Kawai yara yan iska yan tasha marasa mutunci su yi abu, kuma wai a zo ana wato masu wai yan menene, wasu suna yan dariƙa Shehu Ahmad Tijani, yan faida Shehu Ibrahim. Haka faida Shehu Ibrahim ta koyar? In dai ba san ai wani abaki ba, ai musu hukunci, a zane yan banza, ai zane su za'i. Me dalili iskanci ne da kawai